Ƙungiyar Agile ta ɗau harami don ba da tallafi da karatu har da yin sana'a don 'yan mata su yo gaba. Ilimin 'ya'ya mata shi ya zamo tushe na ci gaba. Ƙungiyar Agile ta ɗau harami don ba da tallafi na karatu har da yin sana'a don 'yan mata su yo gaba. Ilimin 'ya'ya mata shi ya zamo tushe na ci gaba. Ƙungiyar Agile ta ɗau harami don ba da tallafi da karatu har da yin sana'a don 'yan mata su yo gaba. Da farko za na fara sanya gwani sarki Ubangiji. Mai ilimi zinariyar mace. Komai in zan yi rabbi kai ne dai ke bani agaji. Agile ta zo da ci gaba. Karo dubin salati gun manzo baitinsa za ku ji. Mai ilimi zinariyar mace. Yau dai na zo da wani ɗan sako zan ba ku sai ku ji. Agile ta zo da ci gaba. Mace in ta samu ilimi ita ce ta zamto zinariya. Agile zinariyar mace mai ilimi ke ce sarauniya. Ilimin 'ya'ya mata shi ya zamo tushe na ci gaba. Ƙungiyar Agile ta ɗau harami don ba da tallafi da karatu har da yin sana'a don 'yan mata su yo gaba. Yau ni duk zantukan da za na faɗa akan ƙungiyar Mai gane. ilimi zinariyar mace. Ƙungiyar Agile ta zaga ƙasa har ta zo jigawa ne. Agile ta zo da ci gaba. Domin gyara da tallafin ilimin 'yan matan mu haka Mai ne. ilimi zinariyar mace. Agile ta zo da tallafi na daban don ci gabanmu ne. Agile ta zo da ci gaba. Mata in sun samu ilimi amfani namu duka ne. Agile zinariyar mace mai ilimi ke ce sarauniya. Ilimin 'ya'ya mata shi ya zamo tushe na ci gaba. Ƙungiyar Agile ta ɗau harami don ba da tallafi da karatu har da yin sana'a don 'yan mata su yo gaba. Mata taken kuren gida kuma ilimi shine abin biɗa. Mai ilimi zinariyar mace. Ilimin mata yana da amfani sosai miyo faɗa. Agile ta zo da ci gaba. Ƙungiyar Agile na ba da gudunmawa yanzu zan faɗa. Mai ilimi zinariyar mace. Mata ku ne kuke kula da gida kuma ku kuka haife ɗa. Agile ta zo da ci gaba. Haka ne ya sa Agile har ta fito ta zo ba da tallafin ilimi. Wallahi haka ne Agile zinariyar mace. Ilimin 'ya'ya mata shi ya zamo tushe na ci gaba. Ƙungiyar Agile ta ɗau harami don ba da tallafi da karatu har da yin sana'a don 'yan mata su yo gaba. Ilimin 'ya'ya mata shi ya zamo tushe na ci gaba. Ƙungiyar Agile ta ɗau harami don ba da tallafi da karatu har da yin sana'a don 'yan mata su yo gaba. Kwa ɓangaren ilimin addini Agile ba ta bar ku ba. Mai ilimi zinariyar mace. Ilimin boko na zamani 'yan mata ba a bar ku ba. Agile ta zo da ci gaba. Har wanda ma suka fara ko wanda ma ba su yi shi ba. Mai ilimi zinariyar mace. Agile za ta ƙara inganta shi har ma ku yo gaba. Agile ta zo da ci gaba. Ƙungiyar Agile da ni ma dai ni ma ban santa ba yau ta zo har jigawa sai murna mun daina fargaba. Ilimin 'ya'ya mata shi ya zamo tushe na ci gaba. Ƙungiyar Agile ta ɗau harami don ba da tallafi da karatu har da yin sana'a don 'yan mata su yo gaba. A cikin shiri na Agile da akwai batukan secondary. Mai ilimi zinariyar mace. Kokari na
makarantu za mu karkare. Agile ta zo da ci gaba. Ta samar da gurin koyo da gwaji makarantun sakandare. Mai ilimi zinariyar mace. Da batu na rediyo har TV duk a yau za mu karkare. Agile ta zo da ci gaba. Za a dinga faɗakar da ku kuna zaune a gida wanga ci gaba. Agile ita ce ta zo da shi mai ilimi ke ce zinariya. Ilimin ƴaƴa mata shi ya zamo tushe na ci gaba. Ƙungiyar Agile ta ɗau harami don ba da tallafi da karatu har da yin sana'a don yan mata su yau gaba. Da akwai batu akan ilimin kwamfuta duk za a yi shi fa. Mai ilimi zinariyar mace. Yan mata za su koya aikin kwamfuta har su san ta fa. Agile ta zo da ci gaba. Agile burin ta tallafa wa marar karfi ya karfafa. Mai ilimi zinariyar mace. Sannan iyayen 'yan mata a kula su har taimakon su fa. Agile ta zo da ci gaba. Mu dai jigawa muna murna domin zuwan wanga kungiya. Agile gaishe ki gimbiya mai ilimi ke ce zinariya. Ilimin ƴaƴa mata shi ya zamo tushe na ci gaba. Ƙungiyar Agile ta ɗau harami don ba da tallafi da karatu har da yin sana'a don yan mata su yau gaba. Suna na Imrana Aliyu Lebon Waka na dutse Mai ne. ilimi zinariyar mace. Kungiyar Agile ta kasa da jiha tilas yabon ku ne. Agile ta zo da ci gaba. Da haɗin gwiwar banki na duniya aikin gana su Mai ne. ilimi zinariyar mace. 'Yan mata kungiyar Agile ta zo don ci gaban ku ne. Agile ta zo da ci gaba. Domin ku suka zo da shirin da a baya mu ban mu san shi ba. Agile gaishe ki gimbiya mai ilimi ke ce zinariya. Ilimin ƴaƴa mata shi ya zamo tushe na ci gaba. Ƙungiyar Agile ta ɗau harami don ba da tallafi da karatu har da yin sana'a don yan mata su yau gaba. Ilimin 'ya'ya mata shi ya zamo tushe na ci gaba. Kungiyar Agile ta ɗau harami don ba da tallafi na karatu har da yin sana'a don 'yan mata su yi gaba. Ilimin